Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna tatsuniyar Hausawa. A yau muna ɗauke da labari mai ban dariya. Wata mata za ta je unguwa sai ta shiga motar taxi ta zauna a gidan gaba. Ana cikin tafiya sai direban ya juyo ya kalle ta da ɗan da ke hannunta. Sai ya yi dariya ya ce, gaskiya Hajiya ban taɓa ganin mummunan ɗa irin naki ba. Sai ta dube shi ta yi tsaki, sannan ta ce ya tsaya ta koma baya. Ta koma baya tana zage-zage sai wani tsoho da ke bayan motar yake tambayar ta me ya faru. Sai ta faɗa masa abin da direban nan ya faɗa mata. Sai tsohon nan ya ce, shin kin mare shi? Sai ta ce a'a. Sai tsohon nan ya ce, kawo birin nan da ke hannunki in riƙe maki ki je ki mare shi. Shin a cikin su wa ya fi rena ma wannan matar yau? Ku danna mana alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗaura. Mun gode. Oh my God.